ƙara ma lafiya. Yawan hange-hangen nan naka ƙara ma lafiya. Ka san kai kaɗai ke da girma a garin nan. Matsayin ka so muke sama ba ƙasa ba. Dan zagin fada ni fa ka san mu hange fa. Ƙara ma lafiya. Hangen nan naka hange fa. Girman ka ƙara ma lafiya. Ƙara ma lafiya. Na waje ba su tsira ba, ƴaƴanmu ma na gida ba su tsira ba. Aba mai martaba. Yanzu haka za mu dinga wannan rayuwa mun gina mu sun mun gina wa mai martaba. Kai ne ma mun fada. Ya bakin ka. Ai kiyaye. Sawi sai na jinka kana faɗin maganganu sai kiyaye magana zarar bunu liman. Ya bakin ka fa kai shi kayan kauya, baki shi kayan kauya. Sai mu sutale shi gaske. Abinda kace shi za a yi. Abinda kace shi za a yi. Ya kace. Dan aike ni. Dan aike ni. Dan mai martaba. Ga ka da kuruciyar ka. Rawanin kai na rawa na ga alama. Sosai. Girgiza yake yi wannan rawan. Girgiza yake. A ciro shi ne? Ni shi na girgiza. Sai a cire ma shi. Rangaji. Yana rangaji. Maliman. Kuma fa ƴaƴanmu sun san hadisan nan. Sun san hadisan nan da ayoyi. Ka gaya mana? Ankar! Talakawa. Ilimi ne kansa gaba ɗaya. Ankar! Ba kowane lafazi ake faɗa a fada ba. Ankar magana zarar bunu. Dole ka iya harshen ka in kana gaban mai Ka iya harshen ka liman ya fi ka iya jirgin sama. Kai yaro zo nan. A amsa kira sarki na son ganin ka nan. Dole. Sarki yana son ka bada. Kai da ka ba. Bai takalma. Ba da ce nan. Dama tattara. Girmamawa salamun salamun. Girmamawa salamun salamun yaro. Girmamawa salamun salamun ya amsa. Yaro ne tafi da kai. Allah baka yawa rai. Ni dai ba kawai na zo daga can wani gari mai suna Garbato. Wannan jaka da ke ganta kana sai da alkhairai. Na wani daga kungiyar jihadi. Kai malima. Kada ta malima. Tattara liman. Shekara alheri ta zo kake mika hannu mai dogon hannu. Ba na sadaka bane ma liman. Aje masallaci wannan na mai gari ne. Magafa da ana magana. Arama ta ji dumin rigarka. Dole ce zama daram gyara kindi. Ta ji matsa amma. Gyara kindi. Girman kujera. Da ne karka. Me takalmin karfe dole ka taka ta. Muna jiran ka mu ji alheri da yake cikin jakan nan. Na saurara. Wannan dai ni dan kungiyar aljihadi. Wa bu mai ne aka dasa da yawa. Kana daga jakan nan zai tashi. Bam da kace yaro wanda yake tashi a Sambisa da nake jin labari dai bam. Sallallahu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaro. Bam da kace. Ku ka kira ni bam yaro. Masallaci ka tura ni. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaro bam. Kace ci rayuwa ta yaro bam. Bam kace ci rayuwa ta yaro bam. Yaro bam. Yaro. Yaro ka hana da bace ba ka gudu. Wayo Allah na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.